kaga bulu nan na riga na gama. Continue. Kaman bulu na. Gobe nika so a fara gini. Me a shawara ka? Yanzu shawaran me kaka so in baka? Ba ga bulu an kawo ba kuma kace gobe za a fara aiki ba. To yanzu shawaran me zan baka? Kaga na ce maka banda time na ga ma. Yanzu dai ka fara bani shawara. Ni yanzu shawaran me ni zan baka giwa? Na ce ma mu haɗa gida banda me. So yanzu waɗanda bululuwan kun gan Starboy so nake ku war bululuwan duk kurushe su wanga ma karamin mutane duk kur dan Allah faka nika so wallahi wallahi kai ko minti nawa ne ni zan jira ku yanzu kuma gehe minti nawa ne kuma gefe mana kawai ko kira ba kuma gehe ro kira ba ni ina so yayi labor ko minti nawa ne ha ka ci war buludin nan da ke muna iya kai mu kai ran ga bulu wallahi bai mutuwa kwanki roki ne bakin marbuki me gida roki bulon ga baya mutuwa ka je ka samu wani kawai a buge ma bululuwan ga Allah an akwai da za a yi ni gaskiya wallahi bululuwan ga ni kawai a ci uwar bululuwan ga so nake a ci uwar bululuwan nan so nake a kai su kasa wallahi barka kula aiki ka dawo kenan kun kusa gama injin kai ai ka san dazu dare ka zo ka dan nunnuna mun gurin nan nace to bari dan kawo su ba ai wanga mun gama aikin Allah bululuwan ga tambayan ka zan ina ka sayo su wanga bulu da ka gani in ka ga rushe to nuhuwa ta Allah ke inganci block kenan inganci block to dan Allah faɗa min location din su binnin magajin road nan kusa ga NRC wurin sojoji yanzu ya za a yi in samu su ni ma yanzu ina bukatan bululuwan muna da CEO Muhammadu Kwaba ina in kana makka ka kira shi ba za a kai ma bulon inganci block shi ne ka amfani da shi